Irin hukuncin da Aminu Daura ya yankewa Murja Ibrahim tabbas shi ne ya fi dacewa da ita, sakamakon kuma ake cewa ko in ce kotu ya yi wani hukunci wa Murja Ibrahim. Sakamakon wannan hukuncin tabbas kamar ya kasance ma kamar zance ne na irin na wajen teburin mai shayi. Mai kallon mai saurari biyu mu domin kasance jin cikakken labari game da fitaccen jaruma wato Murja Ibrahim na Kano, wadda kuka fi sani da Murja Ibrahim Kunya ko waɗanda suka fi sani da Murja Yagamen. Tabbas a irin hukuncin da ake cewa kotu ta yi wa Murja Ibrahim, wai za a dinga duba ta a asibiti kuma za ta zauna ƙarƙashin kulawar duniya, kuma tabbas ba za a bibi shari'ar ta ba sai nan da wata 3. Kaga kenan wannan hukuncin da aka yance wa Murja Ibrahim yawanci bai wa wayansu mutane daɗi ba, sakamakon irin faɗalan da take yi a shafukanta na sada zumunta, wato musamman na TikTok. Tabbas irin furuci da wayansu suke ji da baya can da wayansu suke yaɗawa kan tashoshinsu, tabbas hakan bai kasance gaskiya ba, sakamakon wancan kamun da aka mata shine ta dinga wannan furucin. Mai kallon mai saurari kar ka manta, kar ka sha'afa, muna neman ka daure ka danna mana subscribing ƙarƙashin wannan bidiyon da kake kai tare da alamar ƙararrawa domin samun zaɓaɓɓun ayyukanmu da